bidiyon wannan mutumin shike trending a yanzu a kwakwalwar social media. Ina so in ba ku tabbaci da bayanin cewa ina so in nuna muku yadda kun fayakunin Allah take tasiri akan abin da ke ci a yanzu, albarkan annabi sallallahu alaihi wasallam. Sarkin makaryatan kasar Hausa, ban san sunansa na ainihi ba izgilanci nake ba. Duk a inda yake a duniya na san yawon da wannan bidiyon yake bayi masa daɗi. Duk yanda bidiyoyin ka suka kai da trending, dan Allah dan annabi ɗauki wannan sirrin ka aikata. Sirrin ɗaurin baki ne. Na rantse da Allah da ya aiko annabi Muhammadu, a ran da kai aikin ba za a ƙara posting ɗinka ba, ba za a ƙara bidiyon ka ba, ba za a ƙara cin mutuncin ka ba malam, ba za a sake cin mutuncin ka ba malam. Ina baka tabbaci da yaƙini. Ka samu baƙar takarda malam, ka sa a rubuta summun bukumun umuyun fahum la yarji'un, kafa ɗaya tak. Duk wata minjaye da ke cikin wannan aya a buɗe a sanya annasu a ciki, annasu. Ka nannaɗe wannan baƙar layar. Idan ka nannaɗe wannan baƙar layar, ka ɗaure ta da tsumma. In ka ɗaure ta da tsumma, da Allah je ka nemi rijiyar da babu ruwa ka jefa a ciki. Wallahi in har ka aikata wannan sirrin malam, za ka ga abin al'ajabin da baka taɓa gani ba. Yan uwa, ku yi mana sharing da mun saƙo ya je kunnen shi. Ku yi mana sharing domin saƙo ya je gun yan uwansa. Wannan daga naku Saidi Khalil Maliya. Wassalamu alaikum.